Jama'a assalamu alaikum, sunana Hizbullahi inkiya bago na Awarwasa a matsayina na MD na Awarwasa Production. Muna wa jama'a na musulmi na duniya gaba ɗaya barka da azumi, da fatan ana azumi cikin ƙoshin lafiya. Sakamakon kuma wannan rashi da muka yi na mai gidanmu kuma yaya a gurinmu, muna ƙara ba junanmu haƙuri wannan rashi da muka yi. Allah kuma ya rahama a gare shi kuma Allah ya jaddada rahama a kabarinsa. Allah ka sa annabi ya zama katansa. Kuma wannan tasha ta mai suna Awarwasa Official, insha Allah tana nan kamar yadda kuka san ta tun can da. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye ingantattu masu sa nishaɗi a cikin wannan tasha ta Awarwasa Official. Ku dai ku shiga cikin YouTube ɗinku, ku danna Awarwasa Official, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Sannan kuma akwai wani shiri namu da muke gabatarwa da muka fara aikin sakamako na mutuwa da ta halinta. Mun tsaya da wannan aiki mai suna goyon kafa. To insha Allah shi ma nan ba da jimawa ba za mu dawo mu ci gaba da yin wannan aiki. A sha ruwa lafiya.